Kudura. Mai ya sanya sosa girma na ka damuwa, a ƙudura ka sa ‘ya'ya na ka damuwa. Sadiq. Na dawo. Da Allah ka yi haƙuri, na yi maka mummunan fahimta game da Jalila. Sai yanzu na fahimci ashe babu komai a tsakaninku. Babu komai don wannan ne. Amma sai dai yanzu lokaci yayi da zan faɗa maka gaskiya abin da yake tsakanina da Jalila. Ta mecece ba? A iya sani na Jalila ba ta son ka. Ina so ka sani Jalila ni take so don ta faɗa min hakan. Ba na so ka ci gaba da yi mata bautar da ba ta da amfani. Sadiq, kana nema ka fusata. Abin da yake a ranka shine kake nema ka gaya mu? To idan baka sani ba ka sani. Jalila ni take so. Yanzu haka zancen aurenmu da ita yana kan hanya. Kuma ina so ka sani. Na rantse da Ubangijin da ya ba mu ikon tsayuwa da ni da kai. Idan na ƙara ganin ka da Jalila, wallahi sai na halaka ka. In kuma kana musu, ka gwada. Waye wa'annan? Daga ina? Ke? Lafiya? Kuka shigo gidan mutane babu sallama kamar gidan arna? Kuna wani kalle-kalle? Magana nake miki, amma kuma kina wani kalle-kalle. Me kika ajiye? Ya gudun iya. Ke, ni ba suna na iya ba. Me yake tafi da ki? Suna na Shafa Karba. To, Shafa Karba. Me kuma za ki karba? Babu abin da na zo karba. Na zo wurin Adda'u ne. Adda'u kuma? Me ya garmin ki da shi da zaki fi wajen sa? Shi ne wanda nake tunanin zan taimaka wani auren. Shi ne zaki taimaka masa? Ki aura? Ko dai ya taimaka miki ya aure ki? Tun da gashi ke kika biyo shi har gida. To baya nan. Idan ya zo, ki ce masa Shafa Karba ta zo, ya zo gida ina neman sa. To, Shafa Karba. Iya, ba fa kowa ne yake faɗan wannan sunan ba saboda darajarsa. Shafa Karba din da yake da daraja? Zainab, kin ga idan za mu yi aure, za a rushe min nan, a rushe min can, kuma dole a raba tsakanina da dattijo. Ke, Shafa Karba ko ya kike ma ne? To wannan gidana ne, ba gidan Adda'u bane. Kuma in dai ni ce na haifi Adda'u, ba za ki aure shi. Wannan ke ta shafa, ni dai na san na fi iko da shi. Ni ban taɓa ganin inda uwa take yi wa ɗanta baƙin ciki ba sai a kai. Wannan bala'i da kan ina ya fito? A'a! Za a taimaka mata dai. Ga shi nan tana yawo a gari ba da ta rasa wai a kyafu za ta aura. To kalelai. Ba zai auri annoba ya kama da nan gidan ba. Kina yawo ba dai a duniya. Duk kin gama gari da yawo. Wai a kyafu ke so to kalelai. Ba zai aure ki ba. A kama da gobara ba da zo. Jalila, ki yi haƙuri akan maganar da na gaya miki kwanan baya. Na furucin da na cewa idan har na bari kin aure Adda'u sai dai bayan raina. Yanzu ne na fahimci cewa akwai wani sirri da Allah ya ɓoye tsakanin kiki da Adda'u. Safiya, a zahirin gaskiya ba na son Adda'u, amma a raina ina jin cewa ba zan taɓa iya rayuwa babu shi ba. Jalila, kina da hankali kuwa? Na san ba kowa ne zai fuskance ni ba. Anti Shafa, gaskiya abin da kike yi ba kya kyauta.
Akan me zaki ɗauke ni ki kai ni gidan mutane? Ki je ki dinga lissafa za a rushe wannan ɗakin, za a rushe wannan ɗakin. Kin ga gidan fa da kika ga naje gidan sa Da'u ne kuma ina da alaka da shi mai ƙarfi kuma mama ma ta sani. Shikenan dan mama ta sani hakan sai ya baki dama ki je har gida ki dinga ci musu mutunci. Kin ga ki dakata mu, ki saurara mu. Ba zai yiwu ba, ke ma idan ba za ki iya zama da ni ba ki gaba. Mutane suna faɗa suna cewa kin fi ni nutsuwa, ke nutsatsiya ce ni ba a nutsa nake ba. To kin ga ke ma idan ba za ki iya yi da ni ba je ki. Allah raka taki gona. Shikenan Allah ya shirye ki. Ni ban ci komai. Ke, dan ubanki ina magana ba za ki saurare ni ba. Lafiya me ya faru? Ina Hafsa take? Ni ma ban san inda take ba. Ban gane ba san inda take ba. Dan ubanki ga mun gaskiya inda take ga. Ba ta faɗa min ba. Sai dai ta bar takarda ta bari a ɗaki. Ga ta nan. Gobe zan da ita. Ubanki ne koya min karatun aikin san ban ba. Kai ki buɗe ki karanta. Ban ji abin da yake. Ba za ki buɗe ki karanta min ba. Dan kin san ban iya ba kika miƙon takarda. To ni ban yi boko ba, buɗe ki karanta mu gani. Na rubuta wannan saƙon zuwa ga baba da kuma inna. Tunda kun matsa akan sai kun man auren dole, na haƙura da rayuwa da ku. Zan je in yi rayuwa a wani gurin. Ina muku fatan alkhairi. Daga ƙarshe ina son ku san duk halin da na faɗa in na ce sila. Kuma Allah ba zai kyale ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin haka za ta yi mun a cikin karkaran nan? Da za a zage ni ana bar wa ɗani gida an je gidan biki gidan suna ana yawo da ni a ce na san ya ta shiga da biki. Kin ga abin da kika jawo har ta kai ga Hafsa ta bar gidan. Ba ruwa na in kika sake gaya min wannan magana sai na fasa miki baki na cire miki haƙorin gaba mu ga ta yanzu. To ina aike kika matsa sai ta auri wanda ba ta. To kin ga ki je ki ce ta dawo na janye magana. Ni na san inda zan same ta, ni ban san inda take ba. Hauwa, na ni fa abin nan ko kamar a mafarki. Kin ga yanda ya shigo mu? Kamar zai cinye ni. To, wallahi ni dai shawara ɗaya zan baki. Shawaran da zan baki idan middin kin yarda cewa Jalila tana son sa, to kake ƙara cewa uffan saboda duk abin da kika faɗa, Jalila za ta koma ta je ta zagaya ta faɗa masa. Kin san cewa ba hankali ne da shi ba, kuma wallahi zai aikata duk abin da ya ce miki zai aikata. Ni ma san da ya zo gidan nan, san da muka yi kace-kace da shi, da ƙyar muka rabu da shi, in gaya miki gaskiya. Ai ni naga aya Hauwa, wannan shawara taki ita ce ƙarshe kuma na ɗauka. Yawwa! Ni naga abin da na gani a wajen Adda'u. Hauwa dama haka tsofaffi suke da naci in za su auri yara? Ai na sani, amma dai na sani abin yayi yawa. Domin ko wani dattijan yana son yarinya ba za ma ka taɓa sanin komai na tafiya ba. To amma me yasa shi nashi ya zama hauka? Shi ne abin da ban sani ba, ke dai kawai Allah ya kiyaye na gaba, wannan da ya riga ya faru. Amin amin Hauwa, ni dai na ga ta kaina. Kamar yadda na gaya miki, ke dai ki iya bakinki. Kin san tana son sa, kuma duk abin da kika faɗa za ta iya zagayawa ta koma ta faɗa masa. Shikenan, insha Allah Hauwa zan kiyaye. To babu ruwanki da cewa komai, in ko ba haka ba za ku ki samu matsala. Zan ma kiyaye insha Allah. Allah ya tsare. Amin ya Allah. Rayuwar yanga babu tabbas, masu dama suna da dama. Ya haƙuri. Baba, wannan damuwar ta yi yawa. Ai ta abu ɗaya tun jiya? Ai dole in damu.
saboda ban san a halin da Hafsa take ciki ba yanzu. Har takarda ta rubuta ta ce a bani duk abin da isame ta, ni ce sanadi. Kina ganin yanzu kwana na 2 a gidan nan ban koma gida ba, saboda in na koma ban san a halin da zan je in tadda gidan ba, ita kuma yanzu ban san a halin da take ciki ba. Baba, amma me kawai ki mata kyakkyawan zato. Ina tsammani insha Allah ina ji a jikina za ta dawo. Allah ya sa, Allah ya biya bakinki, Allah ya damun da ita lafiya. Amin. Kina ganin yau kwana 2 na ki komawa gida saboda ban san abin da zan je in tarar a gidan ba. Akwai jarabta guri na 'ya'ya wanda baban su ya ki girma. Jarabawa. Batan mutum ba batan dabba ba ne. Yanzu kusan sati guda kenan da batan Hafsa. Amma kai ko a jikinka. Ban gane ko a jikina. Ta ya za a ce 'yata ta ɓace a tsawon sati ɗaya a matsayina na mahaifinta, ni da na haife ta na san zafinta, sannan a ce kuma hankalina yana kwance. Matsalar nan fa guda biyu ce. Kullum ina kwanciya da kuncin rashin Hafsa, sannan ina da matsala ta daban da ta sha min kai take nema ta fi ƙarfina. Matsala? Wannan wace iriyar matsala ce yaya? A'a, bai kai ki san matsalata ba. Idan lokacin da zaki san matsalata yayi zan gaya miki. Ke kanuwata ce, ki tsaya a matsayin ki na kanuwa. Allah na roƙe ka, Allah ka bayyana Hafsa. Amin. Allah ina roƙonka, Allah kai mun maganin matsalata. Amin. Allah kai mun maganin matsalata. Allah kai mun maganin tawa matsala. Jarabawa tana zuwa kudura hakuri mafita cikuwa. Baba lafiya kuwa? Na ganki a cikin damuwa? Me haka miki ne baba? Aisha me ya faru da baba? Ni ma wallahi ban sani ba. Ba abin da aka yi ma. Kawai tunanin jikata nake yi da ta gudu ta banni, saboda na ce zan mata auren dole. Sai ta gudu ta banni, ni kuma yanzu ban san inda zan same ta ba. Ku bani shawara yadda zan yi. Ban san inda zan ganta ba. Baba kenan kuskuren da mutane suke yi shine koyaushe su silasta wa 'ya'yansu abin da ba sa so, musamman aure na dole. Babu abin da ke haifarwa a cikin al'umma in ba koma baya ba. Yanzu babu waye gari ya waya, musamman a ce jikarki ta gudu ta tafi ba a san ina ta je ba. Da wani ido mutane za su kalle ni. Amma gaskiya baba kin kuskure ba karami ba. Ai yanzu ba a auren dole baba. Sagir, yanzu babu shawarar da zaka bani, ba kuma iya abin da zaka yi min. Baba kenan ni shawarar da zan baki shine daya, addu'a ita ce magani. In Allah ya yarda zan ci gaba da addu'a, kuma ku taya ni addu'a. Allah ya sa in gano inda take, saboda bakin duniya a ce na kori jikata. Baba ki yi haƙuri, kuka ba naki bane. Ki ɗauki hakan a ƙaddara wadda ta zo wa jikokinki. Kamar yadda ya yi Sagir ya faɗa, addu'a ita ce mafita ba wai kuka ba. Jarabawa tana zuwa kudura hakuri mafita cikuwa. Sannu. Sadiq. Da Allah, dan annabi, in ka san inda Hafsa take, ko wani ya san inda take a cikin mutanenku, da Allah ka gaya mu. Ban fahimce ki ba. Ina ta je Hafsan? Gudu ta yi. Gudu ta yi. Ni dai tun da ne mata magana cewa na je wajen malam babanku, na nemi iri, na ce ga jikoki na ya hada da 'ya'yansa ai muku aure. Shi ke nan da na zo na gaya mata sai ta gudu. Yanzu ke baba duk mutanen nan ki rasa wannan zaki ce zaki je gun wai
ai wannan haɗin da jikokinki saboda kin rasa yadda zaki da su sai ni da yaya. Wato ke duk jikokin naki ma zaki kwaso ki kawo gidanmu. Kin manta da duk cin mutuncin da kike wa malam. Shine yanzu kika kwaso jikokinki zaki kawo mana. Kai, daga ganinka ba jinin malam ba ne, domin in jinin malam ne ba zai min wannan rashin mutuncin da ka sa ni a gaba kake min ba saboda na tambaye ka Hafsa. Kwarai da gaske jinin malam ne ni, amma ba zai iyo a ce kin zo kin irin wannan tafka kuskuren a shiru a rabu da ke don ke kina tsohuwa ba. Ƙarya kake, ba jinin malam bane wallahi, ɗeba ne, ba jinin malam bane wallahi, ɗeba ne. Baba kenan. Kawai ki je ki abu idame ki, kawai ki zo ki samu mutum bai san da magana ba bai komai ba, kawai ki zo ki wani wannan kin je kin sami yayan ki ba wannan yake son su kin zo kin wani kara musu. Waye zai aure su? Duk cikin jikokin ki ba wacce ta yi min a ciki. Kuma ni sai na zaba a rayuwata.